Jama'a masu kallon mu barkanmu da haduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai farin jini. Wannan shiri dai mai suna fashin baki yakan kawo muku fashin baki ne akan al'amura na siyasa da inda raƙumar ruwa suke kadawa na wannan siyasa tamu mai gabato mu 2023. A yau ma muna tare da Bilkisu Muhammad ne. Za ta mana fashin baki ne akan tafiyar AA Gumbi, wato ɗan takarar gwamna da yake Sokoto. Farko dai Bilkisu muna buƙatar ki gabatar mana da kanki kafin mu fada cikin program ɗin gadan-gadan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka sani ni sunana Bilkisu Mahmud. An haife ni ne a unguwar Daneji. Na taso na fara makaranta a Abubakar Adamis Academy. Na kammala nursery a 2020, na shiga primary ma a 2020, yanzu da ina primary 2. To kun ji irin gwagwarmayar da Bilkisu ta sha kafin har ta zama mai fashin baki. Saboda haka yanzu Bilkisu za mu fara. Yaya gwanin naki yake ne? An haifi AA Gumbi a garin Gumbi. Ya yi makarantar firamare a garin Gumbi da ke karamar hukumar Wamaku. Ya yi sakandare a ƙauren Namo da Teachers College, wadda ake kira yanzu Waziri Polytechnic. Ya ci gaba da karatunsa a Kaduna Polytechnic. Sannan ya koma gida Sokoto ya ci gaba da karatu a Usman Danfodiyo University, inda a nan ya kammala digirinsa. A takaice wannan shine level na ilimin da yake da shi. Darasi da ke dauke a nan shine, idan aka lura za mu gane cewa ba kasafai ma yake barin Sokoto ba, saboda haka da halin da Sokoto take ciki baya kubuce masa. Bayan haka yana da ƙwarewa ta aiki. Matakin farko ya fara aiki a nan jihar Sokoto a local government a matsayin malamin makarantar primary school. Ya kuma koma ɓangaren lafiya. A takaice dai ya kai kimanin shekara 17 yana aiki a jihar Sokoto kafin ya koma federal government. Abin lura a nan shine AA Gumbi ya san harkar ilimi daga tushe, ya san harkar lafiya 'yan Sokoto daga tushe. Bayan ya gama ɓangaren lafiya ya koma ɓangaren kuɗi duk a jihar Sokoto. Ohoho, abba ya kace ganin AA Gumbi? Ina ganin ki kina koɗa nakin ko? Ba koɗa nawa nake ba, yaban gwani ne ya zama min dole, kuma gaskiya ba ta da wani suna sai gaskiya abba. Wani ƙarin darasi a nan shine, wani mataki da kake tsammani tun daga kan gunduma har zuwa ƙaramar hukuma zuwa jiha, tun daga kan karatunsa babu abin da AA Gumbi bai sani ba, kuma babu wani abu da zai ɓuyar masa. Kun ga ya zama knowledgeable akan duk matakai a jiharsa ta Sokoto. Ya san halin da ƙasa take ciki har ma na sama. To shikenan Bilkisu, mun ji irin tagomashi da kika lissafa akan gwaninki. Dakata, ai ban gama ba tukunna. To shikenan Bilkisu, muna sauraron ki. Daman dan dai karki su kwane lokacin ne naki ne ba tare da mun yi miki 'yan tambayoyi ba a madadin masu kallon mu. Na biya ku, don haka ku banni in cinye lokacina wajen tsage gaskiyata. To shikenan muna sauraron ki. Don ƙara samun wayewa da ƙara samun gogewa a Najeriyance, AA Gumbi ya koma federal government. A nan ma'aikatan NEPA ya rike mukamai daban-daban a wannan ma'aikatar. A takaice sai da ya shekara 18 yana aiki a matakin ƙasa kafin ya yi ritaya. A takaice kenan. Wannan shi ne AA Gumbi, kuma idan na ce zan baka darasa a cikin wannan za mu ɗau dogon lokaci mana yi. Karka sake cewa na su kwane lokaci na. To har yanzu bai faɗi a wace jam'iyya zai tsaya takarar nan ba, amma masu fashin baki irin naki suna hasashen a jam'iyyar PDP zai fito. To wayya abin yake ne Bilkisu? Na san tunaninsu. A tunaninsu shekara 2019 ya tsaya takara ko? To ai ke za ki gaya wa masu kallon mu ko? Tun a primary election suka yi consensus da Ahmad Aliyu. To ke ya aka kika san haka? Kamar yaya abba, kai dai ba a tafiyar ka sanna ba? Haka ne. To me zai buyar min a tafiyar?
ai kaga ba abin da ban sani ba dangane da abin da nake so. Muna sauraron ki Bilkisu. Wato ita siyasar abba kamar hanya ce mara kyau mai cike da kwazazzabai da ramuka. Kai kuma ga mota, stiyari da totul yana ƙarƙashin kulawarka. Ga kuma sauran direbobi 'yan uwanka. Ana so kuma a isa inda ake hari lafiya lau. To kaga tafiyar tana da buƙatar nutsuwa, hikima da fikira da kuma hangen nesa. Shi yasa muka nutsu cikin hikima kuma za mu yi amfani da fikiranmu da hangen nesanmu domin cimma nasara. Ban fa gane ba. Au, dama da abin da ake yi ɗin nan kai nake gayawa? In dai kai nake gayawa, tashi ko a hanya ka tare ni. Zan gaya ma wane AA Gumbi. Ina nufin masu kallon ba su fuskance ki sosai ba. To shikenan na ɗauka duk wannan kewaye ne da kuka da na'urori duk kai kaɗai nake gayawa. A nan ina nufin raƙumar ruwa ne suka kaɗa akalar siyasa har ta sauya. Shi yasa muke so mu yi amfani da fikirarmu. Mu nutsi sosai sannan mu nemi ina ne gabas sannan mu tada sallah. Ina sauraron ka. Duba da yadda mutum ba zai iya tsayawa takara ba tare da doron jam'iyya ba. To yanzu ko a ina gabas ɗin taku take, kuma yaushe za ku nuna wa masoyanku inda gabas ɗin taku take? Wai me yasa ka damu da ɗan takara sai ya faɗi jam'iyyar sani? Yanzu fa duk sakkwatawa kansu ya waye. Idanunsu a buɗe suke, hankalinsu a kwance kuma suna cikin nutsuwa. Masu bacci ma yanzu sun farka. Kai ko gyangyaɗi mutumin sakkwata yake yi, yanzu idanunsa a buɗe suke. Kyar yake kallon kowa, ba jam'iyya suke yi ba. Waye ya fito takara a kowace irin jam'iyya ce, shine abin da ya dame su. Kai abba, in taƙaice maka, ko hoton dutse za ka ɗauko ka ce shine logon jam'iyyarka, ba dutsen za su kalla ba, waye a bayan dutsen shine abin da suke dubawa. Duk girmanka, duk ƙanƙantarka, duk ƙarfin statar rigarka, duk iya sa hularka, sakkwatawa ba hakan suke dubawa ba. Kuma kuɗi ko wayo da daɗin baki ko tarin 'yan bangar siyasar mutum ko ƙarfin ikonsa baya gabansu. Cancantarka kawai za su duba. Waye kai, me kake wa al'ummarka kafin shigarka siyasa ko gwamnati, kuma me za ka iya yi musu in ka samu dama a gwamnatance. Shine kawai al'ummar Sokoto suke kallo. To na gane, suke kallo banda ke kenan. Tanan kuma ka biyu? Abba kenan. Ba zan ci za ka iya yin wayo ba, amma ni ma na san ina da shi daidai gwargwado. Wayo kuma? Kana so ka gaya wa duniya ni ba 'yar Sokoto ba ce. To abba na wuta sheka. Dama ya kamata abba ka sani. AA Gumbi yana da ambassadors a duk Najeriya wanda za su iya yada aringizan siyasarsa tun daga jihar Sokoto. Kuma ni ma ambassador ɗinsa ce. To yaushe kuka haɗu ya baki ambassador kenan? Duk mutumin ƙwarai ba sai ka gan shi ba, za ka iya zama wakilinsa a duk inda yake abba. To wai me yasa kika zaɓi ki zama ambassador AA Gumbi? To bari in fito maka a ɗan fashin bakin sosai. In buga maka hatimi da ma'anar AA Gumbi ka gani yanzu nan. To muna sauraron ki. Lokacin da aka sami yancin Najeriya, a ina ka ba da shi? Karka ce min kai ba wakilin jama'a ba ne, ba za ka faɗa ba, ka faɗa kawai abba. To aiki ya kamata ki amsa tambaya ba ni ba. I don't think it is a crime. Faɗin lokacin da ƙasarka ta sami yanci. To shikenan naji 1960 a jihar Sokoto. Yauwa abba, a daidai ina aka yi wannan taron? To a gindin giginya. Me yasa ya zama a gindin giginya?
ji giginya kenan. Ni ma ban sani ba. To kaddara ce ta zo a haka. Cewa ji giginya a nan wajen aka samu kaddarar samun yanci. Yawwa, to muna da ji. Idan muka dawo kan kalmar A da kuma wata A ɗin, kaga ya zama AA. A haɗa da wannan G ɗin ta Gumbi ya zama AA Gumbi kenan. A ɗin nan ita ce ta farko a lissafin kalmomi. Haka ne. Kuma AA Gumbi kujerar lamba ɗaya ke nema. Kuma sai ƙaddarar sunansa ta zo a A ɗin. Muna sauraron ki. To kaga idan aka haɗa wannan lissafin za ka ga ƙaddarar ta zamo biyu. Na farko A, na biyu G. Duk na ji kin faɗi waɗannan, amma me kike so ki gaya masu kallon mu? Ƙaramin sani kukuri. To ƙaddarar gyaran siyasar Najeriya a kansa ta fada. Shi yasa Allah ya ƙaddarce shi da zama mutumin kirki mai son taimakon al'umma. Kuma ko yana so ko baya so haka ƙaddarar take sai yayi. Kuma sai an koya daga kan siyasarsa. Wato sako take nan kamar yadda muka sami 'yancin Najeriya a wajen ji. Dakata ma ka ji abba. Ai a larabci ma tana nufin alif kenan. A Hausa ma idan ka duba idan aka ce maka me ake nufi? Kowa bi kenan. A bugun ƙasa irin na siyasa ta. Kuma nan gaba kaɗan zan maka fashin baki akan AA zaura. Sunan da ya fara daga AA ya sauko kan Z. Baka jin ana cewa A to Z? Haka ne, ni ma ina ji ana faɗa. To akwai wani sirri idan sunan mutum ya kasance haka a ƙaddararsa. Idan ma ka ɗauki gundarin sunan zaura, za ka ga ya fara da Z ƙarshen harafi sannan ya ƙare da A farkon harafi. Shi ne zan faɗa muku sirrin nan ba da daɗewa ba insha Allahu. To daga ƙarshe ina yi wa wa'innan bayan Allah fatan alheri da AA zaura da AA Gumbi. To jama'a masu kallon mu duka a nan za mu gintse shirin kamar yadda yake. Kuma insha Allahu nan gaba kaɗan za mu ƙara gayyato Hajiya Bilkisu don ta ci gaba da yi mana fashin baki akan 'yan siyasa, musamman wannan tafiya ta AA Gumbi, don ta ce tana da abubuwa a lode wanda za ta faɗa dangane da AA Gumbi, kuma za ta ci gaba da yaɗa aron gizo na wannan tafiya, tunda ta ce ba wanda ya isa ya gaya mata waye masoyinta. Hajiya Bilkisu mun gode sosai. Jama'a masu kallon mu sai kuma mun sake haɗuwa da ku a wani bangaren. Insha Allahu za ku ji mu ɗauke da wasu fannonin na mai girma AA Gumbi. Wassalamu alaikum warahmatullah. Tashin ka kalau zaman ka daidai ya mai gida. Gumbi isan kwatawa kai muka rika. Ƙaryar makiya su kai ka ko sun cika maliya. Allah ya tsaya maka kake kishin gaskiya. Saukwatawa mu bi namu wanda ke son mu da gaskiya. Gumbi kai muka so gwamna Sokoto. Saukwatawa mu bi namu wanda ke son mu da gaskiya. Gumbi kai muka so gwamna Sokoto. Saukwatawa mu bi namu wanda ke son mu da gaskiya. Gumbi kai muka so gwamna Sokoto. Da farko zan sanya kaliki sarkin nan ɗaya.